wanda ya banda ya zama liji mai kariya
tuba ba da roƙo ake yi wa ba kai kuduraki ne lafiya mai sakanta mace kowa ya faɗa sai ka ji kai ma ka faɗa sai an ji ka ya sa da hannu da'i mai sakanta mace binigi sai yin da muke da ayyuka da talauci baya kuriya baya canza kuriya abin da ya faɗa haka sautin sa yake a lafiya fasiwul lisani mai cikakken harshe ba kai kaɗai kake magana ba kiya da ainihin kiya da jiki ka kira ba iya jiki ba kai ke karkace masu dauka cikarki ko ba su zo ka kai ba ba ku ujiza ke ma a ba ba da roƙo ake yi ba kai wani lagi ne ba ka hau ba a lafiya mai lagi salamun lai alaika dukkan abara da kai ka san abin da ya kashe dukkan so ai da annaba suka zo da aikai a cikin su ya wanda ya san me za su faɗa da kafin su ko ya wanda ya rako musa da an aiko ka shaida ga kai ka isar da ga kai kai ka ci kata ba wanda ya yi wa hakan amma aika babu gurbin sakata in kai rabu kai wa ba dambe ba ka bidar shaidar wani ka idan ka isar kai shaida shahidan wani bashirin wani fura ko wani annabi ya zo shaidar satana al'ummar ka mu za mu ce tun kisa a wajen Allah ya karba ya ɗauka yayin su muke ka shiga mu ne adalan warware ta kai ko da kai ne kai ka tsaya wa kanka مخصوص بالاسم وخصوص بالاسم جند العوني كي تزور عشيرك كي العوابر الله وكي القبر لا يتسمي كرك يا أهل قوة يا هوس ورقة إنسا كان يتوزع أغانا والنسي dan shi ka dora a kan nasa abai shi ya ce ya wani in kana da ta zo da aba uku ta gaya tani da ta turmushe kawunan shi za ka dora kan kowa ko kowa mai biya ba ba da rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka bima shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qabaita la ilaha illallah idan kai hukunci kuma su haka wai sun ne mutasilima لا يؤمنون حتى يحكموك فلا وربك لا يؤمنون تابنا جاوزتا تاكورة إيقونك وكنك ذكي سيأوكنت بعد سيتكم ما سبوتا سيئا أبدا ينكرتا شي قصوى حسنا تكي كان سبند شي أبو بيانوا النبي أولاد sarki uban iko sarki baba abadi sarki ya
da shi ba sun fi Ibrahim wa Musa suka bayyana ma kai karatu ke biya ko harafi bai kamar su ba wani ba bai zo da su ta dawa ya zo ba zai karasa ba ba a zo din ba ma bare a ta an zo ba ba za a zo ba ya amadi sarki dauka ya kamar makawa ganima babu kai ma wata alama kai kadai gani ya kama wani kame san haka ba ya amadi sarki na ji yanko yake wa ganuka ya nuna ma abin da bai nuna wa mutum ko malaika ba ya tsarkace zuciyarka kuma ya kure sharafa ka kuma gaskatar ka cikin kankana kuma gaskata ka kuma wanda safiyar sun zafani inda zafanni suna motsawa kana kalama ko ba jiki ba buruhi ma wanda aka rabuka hakan ya faɗa Allah ba ya azaba in kana nan wanda ka ce shi ya zai ne nan cikin aya ya faɗa bawa da farkon maganiyar cikewa na sarki wajen taimakawa mai samari na wanda an kare samun kawai sama madawa tauraron mace su shirya ranar jikin su kai rimariya mai magana da Allah a sai da ya so ba sai an yi wa wani ba ya zarfar jama'a da haske kai wani sauƙaƙe yi wata ke mai inna ka mai na ka babu ruwanka da sai an kunna haske wata wakilin maganawa kai ce bincin ka aikatawa kai ke aiwatarwa sai da kadibu yake shiru annabi dan kai cuturi ya sanko ka kadai iko ya tago malam mai gida isar ka kawai girman na a kira shi ranko an kyautar da kyawu da girma Allah malamin tarbiyyar a tagani ka shafar suna girma cikin zubin lafiya da asakan lawu ya rabi asakan lawu ya rabi an tawasiyatu da alami na ilallah ayyubu ta'ali ya zai ya salujudi ya mabada da babara ya bala musalal umata ya bakara da babara subhanal musalikum ma'qul yadda ilahukum la shariku sabata al-abu min Allah kulli man amara banzo da nayi tambaya ba a kuma kore a kan nake Muhammad da sunna yadda rabbi ya so ba ta dan Allah kula ilahi asamman da komai shahidi ina rayu ta kai da raya bane da kai na koma shahidi rogan lafiyar zuciyata ta ta mugun tafiyata gajen gozi cikin kwanuka da na yafiya bukatar cikin roman Allah ya kuma ba na haske cikin daki a koke a wanke sanda nake rubu na zinar su madina na ce ruhu ya marke kada a wani matsayin tafiyata sanin bi cikin lafiyata Allah cikin mu da su Allah salli wa sallim ya ilahi ala khairil wara ya nabi inda kai wa kauluwa to alodawa hati wa rabbi kasar cikin samu rufin asiri ma wa yarika kasar samu rufin asiri ma kasar samu rufin asiri ma wa yarika kasar kuma ba zan zama
أجود خلقي أحسن خلقي أفضل خلقي kai ka iya daga kai babu kuwa babu wata kujera bayan kyauta يا معروفي يا سنتني عدك المهلكة صلى الله عليك أبو الجرم ولجتك يا إنسان العيون صلى الله عليك يا بعدة الحق صلى الله عليك يا برهان الحق صلى الله عليك صلى الله على بنانه فوضك يا بنانه ثاني صلى الله عليك مدينة قد انقطعت كسرتني بيناني أتكلم ولم تكبرني فانفرقوك كيد كالشركة ورسالنا الله عليك الله كيد إلى كيد كيروان دماروما وانا موت الولد كدلين وقاما انت فيها كبروا سكنت عليك هاكا بسري نسوت عسكي ومغالك الله عليك انتش تنظر امام تاجر ولاية لطورة نرفق اسوار نقومتها تنوناوا نتنكي بارشي اجيب تماليا تكرر عشي بيوا كماليا بدني بايشي وتدفر وحالا بزيت عشي جنا لازم نقوت بزار kada suka ba mai da mai da baba na kai ba ayi mu wani tuwaci ba sarki ya tabbata da banda shi ya jira ka ya zo su jamala ai barka ni ba kuna su da sharafa ya zama
manta shi a kiwon shi tutar da nan nufa sai na gaba da shi sai sha Allah da ce shi ne shi a kuka da taba ya Allah ka cika da hasken shi Allah ka dora na a hanyar shi ban karfin soyayya da zai ce ina san shi duk wani wanda zai gani ka ganni ga shi duk mai nema a cikin sa huda shi samun da babu wani samu bayan wannan ya Allah kada na cutar da mai san shi ya Allah kada ya wutar da sunan shi wanda duk ya isa abu annabi rawar shi kada hijabi ya danne mun makabin shi mutu wanda kalla da sunan shi samu yau da su abu salati aka yo mai rawo wanda ka sa mai balasi akan sama sama su asali akan sama kai ba ta cewa hasan shehi sai ku sai da ce babu kai sabuni ni auna shi ta
ya masa san shi ba mamaki yana gure ni ina tufayi ina tafiya wani gugun sama a tabar abin da Allah ya yi wa malama la ilaha illallah kai bari kai ni ka sallama ga musamman talibai ya danga wanda Allah ka kirgarwa da kai da fada da ruhi ko zara kai har wanda kan shi ya dawwama a mutunce ina yawan marar salatika masu idanu da nasiwa zuciya ido ta burbu a horewa abin da bai ta zarfi a idanu da dawwama a cikin abin da kudura ta sitirce kiran fatima ta gana kiran fatima ta gana ayyukuwa ya ce a gasa sai ki ali wuta da yanzu ka ce da annaba aka yi su shayin da dara ce in ka iya Allah ka zo mu wani a inda na kanan nake zuwa a inda na kanan nake zuwa wata hajata a daren sai yadda rubutu wata ita za mu karanta ina da wuri isa ta ita ma da rubuta ba na canzawa ba na canzawa ba na canzawa ba na canzawa ba na canzawa
Yeah.
Assalamu alaikum.
amma ba wanda ya je nemo shi haka tsara
waka da ya fada na cinye ta na kwace ta sunan kaya mai samar da ni komai kai ya mahalu da ni na zaka ta kula da ni ce ba cinye ta gaya masa waka ta kasa tun da waki bai sama zuwa sai na waka wala mushabrai na cewa wa azkuru baitan kila qadali wa ibadani wa qali wa hali hikmar banki yace zan wani baiti wa azkuru baitan zan wani baiti abdullah wasu kuma ta ƙila ƙabli wa inda ni kafin ni ibrahim wannan baitin an faɗe shi makali shi wannan zance na ne wa hali kuma a halin da ne halatar diki wanda a halin kunci matsali me ya baitin gaba isa halatar da garo min maliki mai shi ne bara bashi bara da wannan bawa da wadiyar abasin faɗa ba shi ba da ne ba da bai ta kace ba ta mace Allah ya kara mana kusanci da annabi, Allah ya hore mana soyayya, ba mu hakikanin soyayya da tasirinta da sirrinta. Don kuwa mu gode wa Allah, saboda muka haɗu na ga yan uwa na yara. Ina cewa mu gode wa Allah, saboda muna cikin wani arziki, wata fadala, wani fifiko, wanda wallahi malaman mu suna gaya mana annabawa suna nema. Zaman ka cewa kana karkashin annabi Muhammadu a tawagarsa, annabawa ma suna nema. Amma ga mu yanzu a cikin al'ummar annabi mun sufanci da wani hadisi da annabi alaihi salam yake faɗa yake cewa ina ma da zan haɗu da ƴan uwana sahabbai suka ji magana ta girma suka ce ya rasulullahi alasna da ikhwanik yanzu ba ƴan uwanka bane yace لا بل أنتم أصحابي كودي ما سلم أبو سدني أما إخواني زاسلوا من بعدكم wanda ɗayansu zai burin ya ga annabi so ɗaya duk abin da ya mallaka a rubuce shi waye anan baya wannan burin waye baya wannan burin a ce duk abin da ka mallaka da kai da babanka da babanka da gidanku da danginku da duka a rubuce su ka kai ba ma ka je waje ba ma ka gan shi ba yanzu waye ba zai iya bada kai baka taba sai da gidanka ka tafi Madina ba shi yasa ba ma muna da wani kalubale akwai gyara mun san na gyara yake ina zuwa ka taba sai da gidanku ka tafi Madina to ka taɓa ba da jinginan wani abu naka mai daraja don ka je ka da annabi ina bayar ba za ka ba ina bayar ba za ka ba to da yawa akwai alfaston da ya kamata mu dinga cikin su kafin faɗin su kuma mun faɗin su dinga aikata su wallahi wani yana da miliyan 7 akan ya bada miliyan 3 ya rage miliyan 4 sai ga kai jari ya girgiza dan Allah ka roƙe wa to amma fa da gaske ake yi na rantse muku da buwayar Allah ai mun afuwa maulana ya maulana ya maulana to in ga muku wani sirri muna so a taimaka wato ita hadara muhammadiyya da yanda ka kai wa annabi zuciyarka da yanda ake karɓar ka a sarrafa ka misali na farko duk sanda annabi zai sa aiki alaihi salam idan ya kalli sai dai abubakar idan ya je zai aiki shi gaba ɗaya yake akwai sanda annabi sallallahu alaihi wasallama ita masanya sai dai abubakar ya je ya kawo masa wani abu daga abinci babu komai a gidan sai dai abubakar amma da ke annabi ya yi furcin cewa a je a kawo kuma ya san babu kawai ya
tashi ya tafi gidan yana zuwa Allah ya mai tasarrufi ya bayar a gidan aka kawo yana kawo annabi alaihi salam lokacin da ya tura shi yana da sanin cewa babu da ya kawo dama yin jihadi ne sai aka ci jira bakar ya akai wannan ya samu kuma an san da ana cikin waccan hadara sai ce ya rasulullahi ai tun da kace a je a kawo ku ji wannan jama'a tun da yace a je a kawo to akwai din dan kai baka cewa a kawo abin da babu kuma in dai kace a kawo to ya samu dan haka dan uwa waye bada wasu ba shi ba to alhamdulillah Allah kara mai san Allah Allah sa ba ta cin wani bace Allah sa kuma ba cin ne sa aka ba to mu koma kan aiki dan aka kuma babu hankali ta ina ta bangaren idan muka ce muna son annabi akwai wasu ayyuka ya rab akwai wasu ayyuka da ya kamata mutum ga aikatawa a aikace an gane mutum ga aikata su a aikace aikin zai zama da yana taɓa jikinmu ya dinga ba da sirrin annabi a tare da mu an samu ɗaukewar tunani za a takaita wallahi sun sake shi gambar ne suke yi Allah kara mana san Allah Allah bana da Allah bai ba Allah kara mana soyayya manzo Allah bi ba mu hakikanin soyayya Allah ce to Allah dan gwanar mutane da Allah mutane da yanku da kuma ɗan kwarkwar da Allah kula da dukkan hanyar kan lugunan nan da Allah kowa ya fita lafiya a fita lafiya da Allah kowa ya shige cikin lafiya wannan anan makawa karshen tarukan mu gaba ɗaya wannan shekara yan wasu kuma jira shekara mai zuwa Allah kai mu lokaci Allah ya da annabi ma shi muna ƙara godiya kuma ya jiya biki da muka je muku madrasa jiya to Allah ya sanya alkhairi Allah ba su Allah ya sai mu fiya shekaran jiya ne mago to masha Allah muna godiya wa Muhammadu Muhammad ba kana wa Muhammad al-Gani ala Muhammad sayyidina Muhammadur Rasulullah